Idan muka kaddara cewa kana nesa da kan doron kwallon wannan duniyar tamu wacce ake kira da as a harshen nasara, kuma kana mai neman gano yadda rayuwa da kuma yanayin yadda wannan duniya take, to babu shakka ko dai kana kan wani kwallon mai kama da wanda muke kai, ko kuma kana reto ne a cikin wani gajimare mai kama da katon kududdufi ko kuma teku a tsakanin wani hazo wanda masana suka sa masa suna da Milky Way Galaxy. Akwai wani katon tauraro mai fitar da haske da kansa, wato wanda ake kira da rana, wanda wasu watanni guda 9 suke kewaye da shi kuma suka ci gaba da kewaya shi, wanda ake masa lakabi. To tauraro na uku daga cikinsu, wanda ke ɗauke da launin shuɗi da fari da kuma kore, shine wanda muke rayuwa a kai, kuma shine wanda ake kira da Earth. Yanda duniyar Earth take kewayawa a sararin subhana. Ƙwallon duniyar Earth yana juyawa a waje guda, kamar yanda makaɗin auduga yake juyawa, kuma wurin tsinken makaɗin na sama shi ake kira da North Pole, na ƙasa kuma shi ake kira da South Pole a harshen Nasara. Haka kuma ya ɗan karkace kamar yadda mai kaɗin auduga take rike da shi a karkace, to a haka duniya take juyawa. Ƙwallon duniya yana kewaye rana a kan hanyarsa ko kuma a kan falakinsa, tsawon tafiyar mil 67,000 a cikin awa guda, wanda ya yi daidai da kilomita 107,000 a cikin awa guda. Shi ne tafiyar shekara ɗaya kenan. Da yake ƙwallon ya ɗan ba da siffar ƙwai ne, shi ne yasa ake samun tazara na hasken rana da yake zuwa kansa a yayin kewayawarsa ga rana, wanda hakan ya haifar da canje-canjen yanayi a shekara: sanyi, zafi, bazara ko kuma kaka. Me yake haifar da wuni da kuma dare? Kamar yadda ya bayyanar mana, rana tana fitowa da safe ta kuma faɗi da yamma, wato rana tana kewaye ƙwallon duniya kenan. A hakikanin lamarin ba haka yake ba a ilmance. Shi ƙwallon duniyar ne yake juyawa a wuri guda, kamar dai makaɗin auduga a kusa da rana na tsawon awa 24. Duk yayin da ɓangaren da muke kai ya juyo ya kalli rana, sai mu ga rana ta fito, wato gari ya waye. Idan kuma ya juya wa rana baya, sai mu ga rana ta faɗi, wato yamma kenan. Haka Allah ya tsara lamarin. Me yasa ake samun canjin yanayi? Ana samun canje-canjen yanayin zafi, sanyi, bazara ko kuma kaka a kan doron wannan duniya a cikin shekara guda. Dalilin hakan ya samo asali ne sakamakon karkatar da sala ɗaya ko rabi na ƙwallon duniya ya yi zuwa ga rana a wani ɓangare na cikin shekara, da kuma karkatar da rabin salar zuwa akasin rana, sannan su canja daga baya a cikin wani sashi na shekara. Ana kiran ɓangaren salar sama na ƙwallon duniya da Northern Hemisphere, na ƙasa kuma ana kiransa da Southern Hemisphere a cikin harshen Nasara. Duk ɓangaren da ke kallon rana zai zamo lokacin zafi ne a ɓangaren, ɗayan kuma da baya kallon rana zai zamo lokacin sanyi ne a ɓangaren. Shi kuma lokacin bazara da kaka a kowane ɓangare
na nuni da cewa yanayin rana tsakankani kenan, yanayin yana tsakankani kenan. Haka Allah ya tsara al'amarin. Akwai wani layi da ya raba ƙwallon duniya gida biyu kamar dai salar lemo, wanda ake kira da equator. Masana sun zana shi ne domin sauƙaƙa lissafi. To duk yayin da wani yanki na duniya yake kusa da wannan layi wato equator, to wannan yanki ya fi zafi, kuma bambancin temperature tsakanin sanyi da zafi ba shi da yawa. Haka wanda yake nesa da equator ya fi sanyi, kuma akwai bambancin temperature mai yawa tsakanin zafi da sanyi. Misali Lagos a Nigeria babu lokacin sanyi mai yawa, kuma ko da lokacin sanyin ya zo to baya yin tsanani. Misali a Alaska bambancin temperature tsakanin lokacin sanyi na January da kuma lokacin zafi na July ya kai daraja 60 na ma'aunin Celsius. Me yasa halittu masu rai suke a duniyar Earth? Duniyar Earth tana da yanayi da ya dace da halittu masu rai, wato babu zafi mai tsanani ko sanyi mai tsanani da za su hana rayuwa a kan doron duniyar Earth. Haka kuma tana kewaye da gas wanda aka fi sani da atmosphere a turanci, ga kuma ruwa mai yawa a kanta, wanda ya kai kaso 70 na abin da ke kan wannan duniya tamu. Bincike ya nuna an fara samun ababe masu rai tun kusan shekara biliyan 3.8 da suka gabata, amma daga baya sai a sami yanayin da zai sa su mutu duka a lokaci mabambanta, sai kuma daga baya su ƙara dawowa da wata siffa ta daban. Misali, an sami halittun dinosaurs a ban ƙasa shekaru miliyan 230 da suka gabata, sannan duka suka mutu a shekara miliyan 60 da suka gabata. Binciken masana ya nuna dai ɗan adam ya fara rayuwa a doron duniyar nan tamu wacce aka fi sani da Earth shekaru 130 da suka gabata.